Barkanmu da sake haduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a bangarenmu na labarai. An kama wani barawo dan shekara 27 mai shigar fatalwa. Wani barawo da ake zargi da fasa tagogin mutane a kudancin Gudu dake kasar Zimbabwe, wanda ake zargin da yin shigar fatalwan domin tsorata waɗanda zai yi wa sata. Kakakin ƴan sanda na ƙasan Puel Nayazi ya ce ana gudanar da bincike domin tabbatar da cewa mutumin da ake zargi da yi wa mutane biyu fashi ya aikata laifin. Ya ta amfani da siffar fatalwa yana tsorata mutane, yayin da mutane suka gudu sai ya tattara kayayyakinsu ya yi wuf da su. Kamar yadda Mr. Nayadi ya shaida wa manema labarai, sai dai har yanzu wanda ake zargin mai shekara 27 bai ce kala ba kan wannan zargin da ake mai.